Amir Hausa TV Tasha Area. Labaran Kannywood tare da ni Usama Isa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu mai suna Labaran Kannywood. A cikin shirin namu za ku ji cewa shahararre kuma fitaccen ɗan wasan kwaikwayon sarki a masana'antar Kannywood Ali Nuhu. Ranar Juma'a 21 ga watan Janairu shekarar 2022, shahararren kamfanin Zeptol Detergent Powder suka ba sa matsayin brand ambassador na kamfanin. Dubban masoya na ta addu'ar fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ita ya riƙo. Duka anan muka kawo ƙarshen shirin na wannan satin. Kada ku manta ku garzaya YouTube channel ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Amir Hausa TV Tasha Area.